product ɗin magunguna wanda za ka yi sa a wayan ka kai ka tura a duniya. Ina zaune gida za a kira ka ina son magani kaza kaza to ka tura kuɗi. In ya tura kuɗi za ka bar ofis ka an shi product ki tura mai. So wannan kasuwanci ne wanda ake online kuma na zamani mai kyau. To ciyaman na ce ya batun ketuttuka kula ba da ketuttuka? Ai ba aje ai ba lokaci. Ba lokaci wannan kamfanin Dan ƙare. in dai ke jajirtatta ce kika yi aikin shi na shekara ɗaya ba za ki yi shekara ɗaya ba baki je Indiya ba. Dama akwai ƙwarai kuwa. Ai ka gane Za a biya masa kuɗi ki je waje ki je ki huta. mu dan saurara sai ka zaɓi ƙasar da kake so. Sai ka zaɓa ai. Kusan karshe ba. Ba Indiya kaɗai ba sai kin zaɓi ƙasar da kike so ki je ki huta. A ina fatan muna Ba gani. kya so zuwa ƙasan. Kun ga promo din su. Ya ce zai baki kuɗi. Ai mun ga jiragen ko? Huta wani a gida. Ga akwai motar miliyan 5 fa da ake bada. Akwai motocin ta Aikin shekara 3 za ka yi. Duk da in Allah da in dai muna tare da ku ni wanda ke magana nan da wata 3 zuwa 4 insha Allah sai na ci wannan. Sai ya ci wannan abin da muke gaya muku. Lifestyle Kuma an ne. yi postin dina na je India ko na je Dubai ko kuma na je wata ƙasa. So Ko gani mataki na farko waya za su fara baka. akwai waya. Bayan an baka waya idan ka je mataki na biyu za a baka kudin laptop ko kuma ka karba naira 200 ne. Ka gani ba wata laptop da za a bani. Ina za a bani. Amma muhimmancin wannan registration din ko ba ka da kuɗi mu za ka shiga in dai za ka shiga aikin za ka iya registration ɗinka.